abin duniya baya taba karewa wai har da suka za a cin danko. To ke ana babbakan giwa wa zai jiyo na zomo? Har da kika zo kina magana wani wai ko an gayyace ki ba za ki zo ba. To ke kina da capacity da za a gayyace ki ne ma? Ai ke ba ki da capacity da za a ma gayyace ki wannan show din, na rantse da girman Allah. Ke dai ki tsaya iya maulaki. Yawwa ki tsaya iya maulaki, kuma dai in dai yan sinasine sun zo tsirara ɗaya zuwa biyu dai a kira ki zo ki ɗanyi. Amma ba ma ki da wallahi har ki gama rayuwarki a industry ba za ki taɓa yin capacity da za a gayyace ki wannan show ɗin ba. Ta ina hauka ake? Ke dai ki tsaya iya maulaki, tunda dai ba laifi, gaskiya tana biya. Maular ba tana biya. Nan ɗin ma kin yi ne kika ga baki samu ba, shi yasa sai aka koma yan bakin gida. Inda a ce kin samu wallahi tallahi da yanzu mu ma kafe miki ke yi. To kin yi ne kika ga baki samu ba, shi yasa to ni ban ga laifin ki ba. Kin gane? Ki tsaya a iya maulaki, ki ci gaba da maulaki dan tana biya, ba ƙarya, tana biya sosai ma kuwa. Amma in kika ce ba za ki tsaya iya nan ba, to muna daidai da ke. Na rantse da girman Allah muna daidai da ke. Yo ka jibu wani yo hauka ake? Wai da wani wai Allah ya kiyaye hauka ake. To mu ma din hauka muke mu gayyace ki? Ai ko an rasa ma wanda za a gayyata, na rantse da girma. Wannan show din da ya tsole muku ido, kuma wallahi yanzu ma aka fara. Za ku yi ku gaji ku yi ta yi. Yanzu muka fara show, ma ba a ma fara komai ba, wasa farin girki yanzu ma aka fara. Wannan show din kuna bakin ciki da shi, ba ku da yanda dai za ku yi, saboda an zo garin ku kuma an ci ku da yaki. Shine dai bakin ciki da hassada ya muku yawa, kuka rasa yanda za ku yi. Shine ba ku da aiki sai su kan wannan show din. To wallahi yanzu aka fara show yanzu aka fara, ba a ma yi komai ba, sai dai mutum dan bakin ciki ya haɗi zuciya ya mutu. Ehe